अपने wannan ai banki ne suke charge din wannan. Haka yake, saboda ai wannan bankin da ka tura wa su wanda suke sama kudin a wallet su suke daukar charge din. To, na'am. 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 To ka turan daga sit din, ni kuma zan tura a can kamfanin ya tisa din nan mobile din, za su duba su gani. Na'am. To.